baiwa Maryama, kyawu a baiwa Maryama, hali a baiwa Maryama. Maryama matar Khalifa Maryama, maman Irfan Maryama, maman Farhan Maryama. Maryama kai Maryama akwai kirki, sannan bata da aiki sai san mijinta Maryama. Mata ku zo ku yi koyin soyayya gun Maryama, mace mai suna Maryama akwai kyawu ni na shaida, kuma ita daban take babu irinta ko kwatancanta, kyakkyawa bata da munanan halaye Maryama. Khalifa kai da Maryama, happy anniversary. Kowa ya zo don muku murna, zaman ku ya burge ni Khalifa kai da Maryama, baban Irfan maman Farhan ita ce Maryama. Shekarar ta zagayo, shekarar ta kewayo, Allah muna gode ma Allah. Lokacin ya kewayo kamar jiya ne an gayo, yau gashi mun dawo don Khalifa Maryama. Soyayyar ku ta yi daban a mutane Khalifa Maryama, wata tsantsar kauna ce take wa Khalifa Maryama. In yana kallon ki Khalifa bai so ya ɗauke idanu, domin halittar ta zano maman Irfan sannu sannu. Abinda Allah ya nufa waɗansu ba so haka ba, ba su yi tsammani ba, sun ɗauka ba za a daɗe ba. Ta Allah ba ta ku ba, kun ji ɗan uba, na san ba za ku gane me nake nufi ba.